Muhammadu Sani Ashir Kano Allah saka da alheri ha to ka ga yawo ba Kano Shia mutumin da ya san yadda ake yin ta saboda haka mun gode Allah saka da alheri wato cikar da wannan wuri yayi fadan mai martaba sarkin Zazzau ni dai a sani na nazo fadan nan ana salla akalla ya kai sau 30 amma ba taba ganin cikar da ya irin wannan cikar ba Allah saka da alheri wadanda suka samu jinjiki da suma Allah ya ba su lafiya mai wazi na gaba Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe tare da shi akwai Ahmad Ibrahim Suleiman daga Kano Ahmad Ibrahim Suleiman bismillah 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 بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروه ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم وهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام
نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينحون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام يا حراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a wannan gari na Zaria a wannan kasa ta Zazzau a kofar gidan mai martaba sarkin Zazzau ba dan komai ba sai saboda azzazzaga wa'azi na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka amin ban tsammanin tunda aka kafa garin Zazzau zuwa yau garin Zazzau mutane sun taba zazzagowa suka cika shi kamar yau Allahu akbar Allahu akbar ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka amin sannan ina ƙara gabatar mana ta'ziya shugaban kungiya na ƙasa babban daraktan da'awa na ƙasa babban daraktan agaji na ƙasa chairman working committee na ƙasa da jama'ar Najeriya ahlus sunna da waɗanda ma suka zo daga Afirka domin muna tare da mutanen Ghana a wannan wurin da muke magana a halin yanzu wato ta'ziyar rasuwar babban malami masanin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria wanda wasu ƴan ta'adda suka yi masa kisan gilla a cikin wannan gari na Zaria sai dai wani abin da ke da ban sha'awa wato irin mutuwar da maluman sunna suke yi yana ƙara mana ƙarfafa mana gwiwa ya sa muna ƙara ganewa muna ƙara gamsuwa cewa wannan hanya da muke ita ce hanyar da Allah ya yarda da ita wannan hanyar da muke ita ce hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yarda da ita za ku ga yadda Allah yake yi wa maluman sunna gata yayin da ƙarshen rayuwarsu yazo ku kalli Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa ba taba samun lokacin da ya ba wa'azi rayuwarsa gaba ɗaya ba kaman ƙarshen rayuwarsa malan da sai an gayyace shi sai ga ya koma time table yake ya aika wa garuruwa yace gani nan ina zuwa a shirye wa'azi daga gari kaza sai gari kaza kauyuka lungu da sako hawa da gangara tudu da kwazazzabo ana ba bid'a takaddar sallama daga wajen wazi suka dawo da su Sheikh Khalid Usman Khalid Jos tun kan hanya rashin lafiya ya same shi yana isowa gida aka wuce da shi asibiti cikin nan takaitaccen lokaci Allah madaukin sarki ya karbi rayuwarsa Allah ya ji kansa ya gafarta masa Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da Allah ya tashi karban rayuwarsa ranar juma'a yana sallar asuba yana cikin tsarki da alwala a wannan rana a wannan sallah ya karanta suratul ma'arij sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' ya karanta wannan sura a raka'a ta farko tun daga farkon surar ya karanta har zuwa karshen wannan sura wani abin da zai ba ku mamaki ita karan kanta surar kaman tana fada masa abin da zai same shi ne a wannan lokaci domin me yasa na fadi wannan magana idan ba ku manta ba a cikin wannan sura da yake karantawa sai ga Allah yana magana a surar kaman malam Allah yake magana da shi sai Allah yake cewa fasbir sabaran jamila fasbir sabaran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba Allah yace fasbir kai hakuri sabaran jamila hakuri mai kyau a daidai wannan lokacin wayanda suke so su kashe shi sun hauro katanga sun shigo masallaci da bindiga AK-47 a hannunsu a daidai lokacin da suke shigowa malam yana karantawa alasifika Allah na cewa fasbir sabaran jamila sai Allah ya ce innahum lallaisu ga sunan suna haurowa
innahum Allah yace lalle su kiyaman nan da ake magana akan ta zata tsaya ya rauna hu ba'ida suna ganin kamar nisa ne da ita shi yasa za su zo su ta'addanci Allah yace wa narahu qariba mu kuma muna ganin lokacin kusa kusa ne dab dab saboda haka kai hakuri kawai shi yasa shehu malami Dr. Muhammad Sani a kasida da yayi ta ta'aziyar rasuwar Malam Jafar yake cewa tatlu minal ma'ariji kai taqulu lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjaru yace Malam Jafar an kashe ka kana cikin sallah kana karanta suratul ma'arij don ka fada mana mu ma mu yi hakuri mai kyau wannan dan ta'addan da ya kashe ka ba zai gama lafiya ba Allah zai magani shi Allah ka ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam ka gafarta masa yayi sujada farko ya dago a daidai lokacin suka bude masa wuta aka rinka zuba masa bullet malan da microphone a makale a jikin rigarsa yana cewa la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun la ilaha illallah muhammadur rasulullah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun la ilaha illallah malan yana maimaita kalmar shahada duniya tana ji a loudspeaker sannan kuma Allah madaukin sarki ya azurta shi da kalmar shahada wannan gata ne ko ba gata bane Shehu Malami Sheikh Abubakar Husaini a Kano ranar da malam zai rasu yayi darussa guda biyar a wannan ranar ya karantar da safe ya karantar da hantsi ya karantar bayan sallar azhar ya karantar bayan sallar al'asar ya karantar bayan sallar magriba a hotoro ya dawo gida yana dawowa rashin lafiya ya rufe shi zuwa asuba Allah madaukin sarki ya karbi rayuwarsa wannan gata ne ko ba gata bane kai ku ce Allahu Akbar Sheikh Abubakar Imam Ikara Allah ka ji kansa ka gafarta masa a rayuwar malam bai taba yin wa'azi ba kaman karshen rayuwarsa malam ya jagorance mu mun zagaye Najeriya gari gari jiha jiha muna isar da sakon Allah muna fada wa mutane gaskiya haka aka rinka yin towa ana zagayawa malam bai ci amana addini ba Allah ka lullube kabarin malam da rahama wannan shi zai nuna maka gata da Allah yake yi wa malaman sunna kai ku saurara ku ji ba zan manta ba alaran masani sahabi rugaigi alaran man da yake ja mana baki wajen tafsiri a Sokoto bai taba yin aikin haji a rayuwarsa ba sai shekarar da Allah ya kaddara masa mutuwa yayi wajen kwana 40 a ƙasa mai tsarki ashe lada Allah yake so ya tara masa bayan ya dawo Najeriya ranar juma'a yayi limanci sallar juma'a a masallacin diya a Abuja yayi wa'azi bayan sallar isha aka zo sallar asuba yayi limancin sallar asuba yayi dogon karatun da bai taba yin irin wannan karatun ba a sallah saboda menene sai da ya karanta suratul ahzabi a raka'a farko suratul ahzabi ya karanta a sallar bayan an kammala sallah ya zauna ya ci gaba da yin nasiha a masallaci da azkar har rana ta fito sannan ya shigo mota zai zo ya same mu a hunturo mu yi wa'azi kamin su iso Kaduna suka yi accident Allah ya kaddara masa cikawa direban motar bai mutu ba yake cewa wannan yaro ya bashi mamaki tunda ya shiga motar bai magana da kowa Qur'ani yake karantawa har zuwa lokacin da ya yi accident ya cika yana karatun Al-Qur'ani mai girma gata ne Allah ya masa ko ba gata bane Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria a wannan rana da yan ta'adda suka kashe shi sai da ya yi darasin sahihu muslim bayan ya yi darasin sahihu muslim sannan ya je ya yi darasin sahihu bukhari ya gama kitabu zaka a wannan rana ya fara kitabul hajj a wannan rana ya karanta muqaddima ta ibnu hajar al-asqalani bayan ya kammala ya ce wa dalibai karatu sai gobe in Allah ya kai mu ya taso daga wajen karatu yan ta'adda suka tare shi a hanya suka bude masa wuta wannan ya zama sanadiyar mutuwarsa Allah ka gafarta masa matarsa ta samu shahada Allah ka gafarta mata ɗansa ya samu shahada Allah ka gafarta kai ku ce Allahu Akbar uba ya samu shahada mata ta samu shahada ɗa ya samu shahada ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da shahada ya Allah mu ma muna roƙonka azurta mu da mutuwar shahada ya Allah annabinka ya ce wanda ya roƙe ka shahada da ikhlasi ko akan gadansa ya mutu sai ka bashi darajar masu shahada
ya Allah karshen rayuwar mu ka azurta mu da shahada amin mutu sai ka bashi darajar masu shahada ya Allah karshen rayuwar mu ka azurta mu da shahada amin ni dai ina so Allah ya azurta ni da shahada Allah kana so Allah ya baka Nasiru Gwandu kana so Allah ya baka Adamu Aliyu kana so Allah ya baka Jiro kana so Allah ya baka Abdullahi Balalo kana so Allah ya baka Shege Kubu Musa kana so Allah ya baka Sheikh Sada Ashir kana so Allah ya baka Sheikh Al Hassan Said kana so Allah ya baka Allah ya baku Allah ya baku Allah وَلَا قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله أكبر أهل السنة باكو أتعدنج أهل السنة با أنت أدبني ينزوكو كالليتا رنجا ما عندك يولينام idan da zamu zama yan ta'adda kuna ga Najeriya za ta zauna lafiya Afirka za ta iya tashi ko ba za ta tashi ba amma masu zuwa wajen wazi da da'awa akwai wanda ya rike ko da reza domin ya cutar da wani a ahlus sunna ba yan ta'adda bane mu aikin mu wazi mu aikin mu karantarwa mu aikin mu ilmantarwa ba ma ta'addanci in ka ji aini ta'addanci akan mu ake yi amma mun san Allah madaukakin sarki yayi albishir ya ce wala ya tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata kada ku zaci wadannan da aka kashe su cikin hanyar Allah basu taka ba basu zubar ba basu cutar da kowa ba ba wanda suka yi wata addanci ba abinda suka yi wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid babu da wani laifi da muke laifin mu shine mun yi imani da Allah laifin mu shine mun yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laifin mu mun ce sai an rike aqida laifin mu mun ce sai an bi sunna laifin mu mun ce sai an gyara halaye laifin mu mun ce sai an yi adalci laifin mu shine mun ce sai an daina zalunci banda wannan babu da wani laifin da ake ta'addanci akan mu Allah ya ce to irin wayanda aka kashe akan wannan hanya kada ku dauka matattu ne wallahi ba matattu bane rayayyu ne wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya bane Malam Jafar ya mutu an daina jin wazin sa an daina jin karatun sa masu jin wazin sa da karatun sa karuwa suka yi ko raguwa suka yi kenan ya mutu amma kai man yana yaya kamar yana raye ku kalli malamin bid'a da ya sha bid'a ya koshi yana da rai ma a mace yake shiru kamar mushriki ya ci shiru a yake ruwa bal ahyaun Allah yace a raye suke inda rabbihim a wajen ubangijin su yurzaquna ana ciyar da su inji Allah madaukin sarki ya Allah ka tabbatar da addinin ka ka tabbatar da sunnan manzanka a bayan kasa masu kashe maluman addini masu kashe maluman addini masu zubar da jini masu da'awa ku saurara ku ji sako daga Allah Allah ya ce mu gaya muku in ba ku karanta Qur'ani ku duba suratu Ali Imran innal ladhina yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna nabiyina وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ مُجَكَبَا أُولَئِكَ الَّذِينَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُمْ أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين الله مدوكي سركي يتي إن الذين يكفرون بآيات الله للي ودن نسكي كافر جي وعد آيوين الله
ويقتلون النبيين sannan suke kashe annabawa bi gairi haƙin ba tare da wani haƙi ba laifin me Muhammad Awwal Albani aka kashe shi da wani haƙi aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano da wani haƙi ake kashe maluman sunna wa yaqtuluna an-nabiyina bi gairi haƙin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist min an-nas kuma suke kashe waɗanda suke umurni da adalci a cikin mutane suwane ne ke umurni da adalci a cikin mutane ya ku bayin Allah wasu irin malamai na bid'a ko da sunna maluman sunna sune ya amuruna bil qist min an-nas sune suke yin wazi suke fadin gaskiya suke cewa bokaye ku daina suke cewa malaman bid'a ku daina suke cewa mazinaciya ki tuba ki daina wacce ba ta sa hijabi ta saka mai cin riba kasuwa ya daina suke wa chairman na local government wazi suke yi wa gwamna wazi suke yi wa shugaban kasa wazi suke tara al'umma su isar da sakon Allah suke yi wa sarakuna wazi sune masu umurni da adalci a cikin al'umma wannan aikin maluman sunna ne su kadai suke yin wannan malamin bid'a sai dai ya kalli bakinka ya ga ta ina bakin ya karkace ya ce ta nan Allah ya ce a zubar da yawo ba gwamna ba ko mai kudi malamin bid'a bai yayi mashi wazi da mai kudi ya ce abun ba sai an bi hankali ya ce ba matsala alhaji kai me ya damuwar ka yo ai yadda kake babba a duniya a lahira ma haka ne ai ka masali duniya ka masali la kire ka ji wata aya mun bincike a qur'ani mun gagara samu ta malaman sunna sune ya'muruna bil qist min an-nas to waɗanda suke kashe الذين يأمرون بالقسط من الناس الله يتي فبشرهم بعذاب أليم كي مسو البشر دا عذابا ما يرددي إن جاء الله مدوك جنسركي الله يتي ما سكش معلما سنة أولئك الذين هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة ودنا سونة ودنا أيوكا سسك روشي قبادة أدونيا سنة أيوكا سسك روشي قبادة الاهرة بالا دا أدونيا بالا دا الاهرة ساكمكو جهنما Allah ya ce wa malahum min nasirin sannan ba su da wani mai taimako da zai iya taimakon su in ji Allah madaukin sarki ya ku bayin Allah ya ku shugabannin Najeriya ya ku sarakunan Najeriya ya ku gwamnonin Najeriya ya ku yan majalisar Najeriya ya ku sanatocin Najeriya ya ku honorable honorable and honorable honorable ku sani matukar ana zubar da jinin maluman sunna a Najeriya bala'i ba zai daina sauka ba a Najeriya zan tambaye ku tsakaninku da Allah tsakaninku da Allah tun daga ran da aka kashe Malam Ja'far a Kano Najeriya ta kare zama lafiya daga ran da aka kashe Malam Ja'far zuwa yau bala'in Najeriya karuwa yayi ko raguwa yayi nindinku yayi ko bai nindinku ba idan aka zubar da jinin malamin sunna a ƙasa bala'i ya rinka sauka a ƙasar wancan bala'in bai kare ba ba gano su wa suka kashe shi ba ba bayyana su ba ana cikin wannan bala'i kuma ga wani bala'i an ƙara aikatawa na kashe malamin sunna ke Najeriya an ya kuwa Najeriya ana kashe maluman sunna a cikinki abin da ya samu bani Isra'ila ba zai same ki ba kuwa وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتقتلن أبناءهم إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن
أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا الله مداكين سركي يجي وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب موهو كنت قبني إسرائيل أتكي للتافي معنى الله مداكين سركي يا سند بني إسرائيل أتكي للتافي التوراة ما الله يجي دسو لا تفسدن في الأرض مرتين ذاكي بنا أبايان قصاص وبيو إن جاء الله مداكين سركي لا تفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا menene banna da bani isra'ila za su yi guda biyu banna ta farko da suka fara shine kashe maluman sunna irin su shaya da daura maluman sunna irin su armiya basu ji ba basu gani ba akalin kabim maluman sunna ana kashewa wannan shine ta'addanci na farko da bani isra'ila suka aikata da Allah ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma بأسنا عليهم إبادة لنا أولي بأس شديد فجاسوا كلال الديار دسكا كش معلوم السنة الله يتي بزن بريبا إنا كيش معلوم السنة با مي تبعسوا أزونا لافيا إذا أن تبعسوا تنسوا كدب لا يجي الله مدعو كنسركي دكوكا كش معلوم السنة يا كوباني إسرائيل سي الله مدعو كنسركي يا تورو مكواني سركي تنت عدا سركي مبابل يا شغو يا رينك أيوة بني إسرائيل كسان جلا يا رينك ينكسو يا رينك ككشاسو yana malalar da jinin su a ƙasa babban komanda yace a ringa kashe bani isra'ila yana bayan gari sai jini ya malalo tun daga cikin gari ya je zuwa sansarin sa ya shiga karkashin dokin sa saboda me saboda Allah yana ramuwar gayya a kan su saboda sun kashe malamai na sunna sun kama maluma na sunna wato suna daurewa bala'i da ya same su na biyu wannan bai isa ba sai suka ƙara wucewa gaba suka fara kashe annabawan Allah inda suka kashe annabi zakariya alaihi salam annabi zakariya alaihi salam bai ji ba bai gani ba saboda ya bada fatawa da ta dace da addinin da Allah madaukin sarki ya saukar sarki ya sa a kama shi a yanka haka aka kamo shi aka yanka aka yi kyauta da kansa wa mace akan faranti na zinari saboda wulakanci jinin sa ya zuba kasa jini yana tafarfasa a kasa a tura kasa a binne jinin jini ya kara haurawa kan kasar a sake bindewa jinin ya rinka haurawa kan kasar yana tafarfasa daga nan hankali ya tashi waɗannan mutane ba su tsaya a nan ba suka sake wucewa suka kashe annabi zakariya alaihi salam Allah madaukin sarki ya ce ba zan bari ba an kashe masu da'awa an kashe masu isar da sakona bala'i ya rinka sauka a kanku Allah ya sake turo bani isra'ila da yan ta'adda bala'i kan bala'i aka turo musu daga yadusu ya rinka musu kisan gilla sai da ya kashe sama da mutum 70,000 a wannan lokaci aka yanka matansu aka yanka ƴaƴansu aka kwashe dukiyarsu aka ruguza masallatansu baitul maqdis din ma aka ruguza ta a daidai wannan lokaci saboda me saboda an zubar da jinin masu isar da sakon Allah an zubar da jinin masu cewa Allah ya ce an zubar da jinin masu cewa annabi ya ce wallahi idan ba a dauki mataki kan waɗannan jinai ne da ake zubarwa na masu isar da sakon Allah ba bala'i zai ci gaba da sauka a Najeriya Allah ya fusata Allah ya yi fushi Allah ya fusata ya yi fushi da Najeriya ya ku yan Najeriya idan kun sani ku sani idan ba ku sani ba ku sani Allah ya yi fushi saboda an zubar da malamin jinin malamin sunna a ƙasa jinin malamin sunna mai tsada ne idan an zubar da shi ƙasa sai bala'i ya biyo baya ya Allah ka tona asirin wanda suka kashe malam Jafar ya Allah ka tona asirin wayanda suka kashe Albani ya Allah ba wai wanda ya harba bindigar kawai ba ya Allah wa ya yi koshi ya Allah wa ya turo ya Allah wa ya sponsori wa ya sayo bindigar wa ya bada wa ya dauki nauyin wa ya bada umurni wa ya ce aje ayi ya Allah ka daga daga su gaba da duk wanda yake da hannu kan kashe awwal Albani ya Allah kai rugurgure shi يا الله كسوكم مسد بلاي يا الله كسوكم مسد بلاي يا الله ككبش upside down
saukar masa da bala'in da ka sauka wa mutanen annabi Nuhu. Amin. Ya Allah ka saukar mar da bala'in da ka sauka wa Fir'auna. Amin. Da Hamana. Amin. Da Karuna. Amin. Da Bukutu Nasar. Amin. Ya Allah ka saukar masa da fadamdama alaihim rabbuhum bizabbi. Ya Allah duk wanda suka yi da hannu a wajen kashe Muhammad Awwal Albani, Allah ka hana su zaman lafiya. Allah ka firgita su. Allah ka ruda su. Allah ka gigita su. Allah ka kaba su hankalin su ya kwanta. Idan suna da mulki Allah ka kwace. Amin. Duk mai mulkin da yake da hannu kan kashe Albani, Allah ka kwace mulkin sa. Amin. Allah ka kwace mulkin. Amin. Allah ka karbe. Amin. Allah ka wulakanta shi. Amin. Allah ka tozarta shi. Amin. Allah ka mai da shi asfalar safili. Ya Allah idan dan kasuwa ne mai dukiya, Allah ka kwace dukiyar shi. Allah ka talautar da shi. Ya Allah in yana da bukata a wajen ka kakkaba shi, ka kabiya masa bukatarsa. Allah ka sa masa bala'i, ka hada shi da bala'i, ka hada shi zama da bala'i. Ya Allah bala'in wutar jahannama ko cikin kwankwalati ka daibo ka zuba mashi. Ya Allah ka sa ya mutuwar zana. Allah ka sa ya mutuwar kwando. Allah ka dora masa daren ababi. Allah ka sako masa duwatsun annabi Lord. Ya Allah muna roƙonka ka hada shi da bala'i, da bala'i, da bala'i, da bala'i, da balbalin bala'i. Kuma idan ka fasa kashe mu Allah ya tsine maka albarka. Ya lokaci ne? Allahu akbar. Allahu akbar. Jama'a ku yi haƙuri, taro yayi taro, mutane suna suma saboda yawan jama'a. Ba zai yi wa kai tsawon lokaci ba ga manyan maluma za su zo su gabatar da wa'azi. Taro yayi taro, ban da imani ba abin da zai iya zaunar da ku a wannan taron. Allah ya sa yadda kuka zauna a nan ku zauna a aljanna. Allah ka sa zafin da muka sha ba za mu sha na jahannama ba. Allah ka ba mu aljanna a ranar tashin alkiyama. Albarkan wannan aiki na da'awa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.